Girma ne sunan kina cikin sunan alfarma, matsayi ne Aisha kin fi sauran dukkan mata. Girma ne sunan kina cikin sunan alfarma, matsayi ne Aisha kin fi sauran dukkan mata. Nazari da tunani Aisha na sani dukkan masarata, ko da aka manne fuskar kina gwadin hasken kyallinta. Nasara kin samu na tabbata hakan har can makaranta, wanda baya san ki Aisha bar sa yauki za ya tagata. Girma ne sunan kina cikin sunan alfarma, matsayi ne Aisha kin fi sauran dukkan mata. Ita ce dawisu na tabbata adanta akwai shi da kawa, ko babu turare ya kamshi gare shi inda ta yo girtawa. Sai ya tamkar goma sannan ki Aisha mai tarin baiwa, a mai tarbiyya sannan ki kai nuwa ba da shi na mutum ba. Girma ne sunan kina cikin sunan alfarma, matsayi ne Aisha kin fi sauran dukkan mata. Kun shiga ta kamala wallahi na sani ta zarce kowa, in ta ɗauki adanta ko da cikin duhu ta haske kowa. Mai tagwayen suna ko da wajen kira daɗin ambatawa, zazzakar murya mai san farin ciki ke kunna sarewa. Girma ne sunan kina cikin sunan alfarma, matsayi ne Aisha kin fi sauran dukkan mata. Ita ce karamar suwa amma ga tarbiyya san babu kamar ta, gunfagen addini alhudda ma bai taka kafarta. Aisha irin kirki ta samu tarbiyya hagun abanta, tattausan murya inda ta yi maka sai ka ke gita. Girma ne sunan kina cikin sunan alfarma, matsayi ne Aisha kin fi sauran dukkan mata. Ita tantabara ce mai alkawar da kowa ke ta yabanta, sannan mai kyan fuska mai fassali Humaira ta autar mata. Kin wuce dawisu inda yi wajen ado ne baki da tsara, Aisha ta Humaira indo ce ke koko a ce maki sholi. Girma ne sunan kina cikin sunan alfarma, matsayi ne Aisha kin fi sauran dukkan mata. Hali ne jari mai san uwa a dole ya kan so ɗanta, Allah na kama domin kwana sani bana yin wauta. SL Rabi'u ne ɗan katsinawa ne shi ne take na, mai yaban Aisha ne domin kwana sani ta zarce kowa. Girma ne sunan kina cikin sunan alfarma, matsayi ne Aisha kin fi sauran dukkan mata. Girma ne sunan kina cikin sunan alfarma, matsayi ne Aisha kin fi sauran dukkan mata.